An fara zagaye na biyu na tattaunawa tsakanin Iran da Amurka, wanda aka nufa don warware rikicinsu kan shirin nukiliya na Tehran a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Tattaunawar mai nuni da juna na ci gaba bayan barazanar soji ta maimaitawa kan Iran, bisa la'akari da mummunan hari da ƙasar ta yi kan zanga-zangar da aka gudanar cikin ƙasar da kuma ayyukan nukiliyarta. A yayin da yake magana da 'yan jarida a cikin jirgin Air Force One kafin tattaunawar, shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin Iran na son cimma yarjejeniya. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Iran sun bayyana cewa suna ganin matsayin Amurka kan batun nukiliya ya canza zuwa wani matsayi mafi ainihi. Iran na cewa zaman tattaunawa da aka gudanar ranar Talata, wanda Oman ya jagoranta, zai mai da hankali ne kan shirin nukiliyarta da kuma yiwuwar cire takunkumin tattalin arziki da Amurka ta sanya. Washington a baya ta nuna cewa tana son tattaunawa kan wasu batutuwa kamar ci gaban makamai mai linzami na Iran, a yayin da ya bayyana tattaunawar a matsayin mai muhimmanci sosai. Trump ya ce zai shiga tattaunawar ta hanyar nuni kuma ya yi hasashen cewa Tehran na da ƙwarin gwiwa a wani lokacin wajen tattaunawa. Ban ga suna son sakamakon rashin cimma yarjejeniya ba, in ji Trump, yana mai cewa Iran ta koyi sakamakon ɗaukar sauraron matakai a tattaunawa a bazar da ta gabata lokacin da Amurka ta kai hari kan wuraren nukiliyar Iran. Za mu iya samun yarjejeniya maimakon haika B2 Spirit don tarwatsa makamin nukiliyarsu, kuma dole ne mu aika da B2 Spirit, in ji shugaba na Amurka. Yana nuni da jiragen B2 da suka kai are-are. Ina fatan za su zama masu hankali. Barazanar Trump na zuwa ne yayin gina karfin soja na Amurka gaba ta tsakiya a cikin 'yan makonni da suka wuce. BBC Verify ta tabbatar da wurin jirgin ruwan Amurka USS Abraham Lincoln kusa da Iran ta hanyar hoton tauraron ɗan Adam. Amurka ta kuma tura jiragen ruwan USS Gerald da Erfurt, wanda shine jirgin yaki mafi girma a duniya, zuwa gaba ta tsakiya, wanda zai iya isa wannan yankin a cikin makonni 3 masu zuwa. A yayin da yake magana ranar Talata, babban shugaban Iran wato Ayatollah Ali Khamenei ya amsa barazanar Trump na amfani da karfin soja ta hanyar cewa babu mafi adari fiye da jirgin ruwan, yana daga cikin makaman da za su tura shi cikin ruwan teku. Yana cewa sojan Amurka shine mafi karfi a duniya. Wannan sojan mafi karfi a duniya zai iya karɓar irin wannan harin da ba zai iya tashi ba. Khamenei ya kuma zargi Amurka da kokarin tabbatar da sakamakon tattaunawa kafin lokaci. Yana mai cewa hakan zai zama matsala da abin da ya kamata a guje masa. Bayan shigowar Abraham Lincoln, BBC Verify ta kuma lura da karin jiragen dakon soji na Amurka, jiragen yaki da jiragen sama a yankin. Ministan harkokin waje na Iran wato Abbas Araghchi ya haɗu da shugaban hukumar kula da makamin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ranar Litinin. Yana cewa a cikin wani rubutu a shahararren dandali na X cewa yana cikin Geneva ne domin cimma yarjejeniya mai adalci. Abin da ba gabatar ba, mika wuya kan barazana, Araghchi ya ce. Hukumar soja Amurka ta fitar da hoto na kungiyar jirgin ruwan Lincoln a tekun Arabian watan Fabrairu. Iran ta amsa gina karfin soja na Amurka da nuna karfinta na kansa. A ranar Litinin, kungiyar tsaro ta juyin halin musulunci ta fara wani horon ruwa a tekun Hormuz, wanda ke cikin teku tsakanin Oman da Iran. Tekun na ɗaya daga cikin hanyoyin ruwa na ƙasa da ƙasa masu muhimmanci da kuma hanyar fitar da man fetur daga ƙasashen Larabawa. Washington ta tura mai magana da yawun gaba ta tsakiya wato Steve Witkoff da ɗan majalisar Trump wato Jared Kushner, kamar yadda fadar White House ta sanar a ranar Litinin. Dukansu sun taka rawa cikin tattaunawa da ta nuni a ƙasar Oman a farkon watan Fabrairu, wanda Araghchi, wanda ya jagoranci tawagar Iran, ya bayyana bayan haka a matsayin farawa mai kyau. Ministan harkokin waje na Amurka wato Marco Rubio ya ce ranar Litinin cewa cimma yarjejeniya da Tehran zai kasance mai wuya. Na yi tunani akwai damar da za a iya samun yarjejeniya ta hanyar diplomasiya, amma ba na so yin magana sosai a kai. Shin me zai iya faruwa idan yakin nan ta barke da gaske tsakanin kasar Iran da Amurka? A shekara ta 2018, Donald Trump ya yi wa Kim Jong-un barazanar wuta da fushi da kuma kakani kayi, yana mai shelar cewa yana da maɓallin nukiliya mafi girma. Sakamakon fa,
ya zauna da shi a Singapore yana musu musabaha tare da kiransa mutum mai ban mamaki. A farkon shekara 2025 ya sanar da shirin korar Falasɗinawa miliyan 2.5 da karfin siya daga Gaza zuwa kasashen Canada, Somalia da yankin Sinai. Shirin ya kasance tabbatacce kuma aiwatarwa ina. Amurka ta masa lamba amma Canada ta ki amincewa. Somalia ta kori jakadan Isra'ila, Masar kuma ta hayyana Sinai a matsayin layin ja. Sakamakon shirin ya rubuce cikin sanyi kuma mutanen Gaza suna nan a kasarsu a yau. Trump yana nuna barazanar yin amfani da makamin nukiliya kan Iran. Tambaya mai muhimmanci ita ce, shin sakamakon zai bambanta ne ko kuma ya? Amsar kimiyya ita ce a'a, domin Iran ta yi nazarin salon Trump sosai kuma ta gina dabarunta kan wata gaskiya mai sauki. Trump yana yin barazana da abin da ba zai iya aikatawa ba, sannan daga baya dawo teburin shawara tabbatacce. Kimiyyar nukiliya rudu da gaskiya lokacin da Trump yake maganar harin nukiliya mai iyaka yana da dogaro ne akan wani rudu cewa akwai wasu bama-baman nukiliya kanana kuma masu tsafta waɗanda ba sa haifar da mummunan sakamako. Amurka tana kiransu da tactical nukes, amma ilimin lissafi ba shi da tausayi. Karfin fashewa, karamin bom na nukiliya mai karfin kilo 5 wato 5 kilotons yana daidai da ton 5,000 na sanannen sinadarin fashewa na TNT. Lalacewa yana da ikon karkashin kasa da radius na kilomita 1.5, sannan radiation kuma mai kisa tana bazuwa har kilomita 1.5. Girgizar kasa, fashewar tana haifar da girgizar kasa mai karfi mai maki zuwa 3 zuwa 4 a ma'aunin Richter, kamar yadda ya faru a Tartus a kasar Syria lokacin da aka amfani da bom ɗin neutron a watan Disamba 2024. Mafi haɗari shine gano shaidar harin. Tauraron ɗan adam wato satellite zai gano zafin fashewar cikin dakika kaɗan. Duniya duka za ta san cewa Amurka ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasa mai cin gashin kanta. Babu yadda za a yi musu ko a ɓoye. Sakamakon siyasa da shari'a ba za ta taɓa goguwa ba. Bom ɗin nukiliya mai iyaka ruɗu ne na dabara wanda ke ɓoye babban bala'i. Ana hari ta hanyar gaskiya, saɓanin salon Trump na barazanar baki. Iran ta gina dabarunta ne akan abubuwan da take da su a ƙasa. A zahirance har zuwa watan Fabrairu 2026, Iran ta nuna da makamai masu linzami wato ballistic missiles guda 2,500 da kuma guda 500 masu gudun siya wato hypersonic, wanda ke tashi da gudu sau 12 fiye da sauti, kuma suna iya canza alkibla sau 7, wanda hakan ke sanya kusan ba zai yiwu a kakkaɓo su ba a daidaiton harbin su ya kai minti 10 zuwa 30 kacal. Tana da wuraren ba da umarni guda 500 da dubbunan ramukan karkashin kasa masu zurfin mita 200 da kuma motocin harbin makami masu canza wuri duk bayan sa'o'i 6. Ko da an lalata taron da nukiliya, ikon mayar da martani bai resaya ba. Martani na kai tsaye, Iran tana da tsarin martani na automatic. Duk wani hari a kanta zai sa sakamakon makamai 100 su tashi cikin mintuna 5 zuwa sansanonin Amurka da ke yankin tekun fasha. Haɗin gwiwar Rasha da China ta shigo da ɗanyen mai gangan miliyan 1.5 kowace rana daga Iran ba tare da amfani da dalar Amurka ba. Rasha tana samarwa Iran tsarin kariya na S-400 da fasahar zamani. A ranar 13 ga watan Janairu 2026, Iran ta dakile wani yunkurin juyin mulki na haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila tare da taimakon fasahar China wajen dakatar da tauraron ɗan adam da na Amurka da tsarin Starlink. Kashe kai na dabara a ce Trump ya amfani da karamin bom ɗin nukiliya a masana'antar Fordo. Sa'a kuma 0. An lalata masana'antar minti 5. Makamai 500 na Iran sun nufi sansanonin Amurka. Sansanoni 3 sun lalace kenan. Sojoji 50,000 sun shiga cikin azari. Abin da zai faru da sojojinsu kenan. Rasha ta sanar da ba Iran kawunan nukiliya. China kuma ta yanke hulɗar tattalin arziki da Amurka. Sai makamai 2,000 sun nufi Isra'ila. Tsarin kariya na Iron Dome ya gaza. Farashin mai ya koma dala 500 a ganga. Kasashe 30 sun sanar da fara kera makamin nukiliya. Amurka ta zama abursana a duniya. Sakamako na ƙarshe mafi muni, Amurka ta lalata masana'anta guda ɗaya, amma ta rasa yankin fasha
ta rasa Isra'ila, ta rasa martabarta, sannan ta ruguza tattalin arzikin duniya. Mai yawa da barazana yana nuna kasawa ne. Koriya ta Arewa ta koyar da duniya wani abu kamar haka. Trump yana barazana sannan ya yi musabaka. Gaza ta tabbatar Trump yana shirin abin da ba zai yiwu ba, sannan ya yi shiru bayan ya gaza. Iran kuma tana amfani da wannan darasin gina karfin gaske ba surutun banza ba. Makamin nukiliya a shekara 2026 ba makamin nasara ba ne, makamin kashe kai ne. Wanda ya amfani da shi zai rasa halacinsa, zai mayar da abokin gabansa zuwa kasar nukiliya, kuma zai kona duniya. Trump zai barazana har sau 1000 amma ba zai taɓa danna maballin nukiliya ba. Ba wai don shi mai hikima ba ne, a'a, saboda Iran ta gina wani kariya na zahiri wanda ya dogara da karfi ba kawai maganar baki ba. Ba a auna karfin gaske da girman ajiyar makamai kawai. Ana auna shi ne da juriya da kuma sanya farashi kai har ya fi kowane iri nasara girma. Iran ta gina wannan tsarin, kuma Amurka ba ta san cewa yaki da Iran ba zaɓi